أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه ذاتك الذي تفرع منه جميع وعلى آله يا قدره والمقدار العظيم دم على نيد الشريف يا رب من باقي أيامنا مسلما يرد الدين المسلم ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بيان هكا ويا غام دوكيدا سيري من جرما سيري نوني حاتي من بان العجمي sari ne wanda jarrabi ne ba don lokaci ba zai ba mu dama ba da sai mu kawo bayanin wanda ake tasrifin hatimin da ba ta fanni da dama to amma dai zamu dan kawo ɗaya ne da muka yi niyan faɗa insha Allah akan hatimin ne na wanda yake dauke da kaukar wato taurarin kaukabu sayyara gaba daya su bakwai din nan sannan ya hadu da wato ranaku da kuma sunan aljanu ranaku da rauhanin ranaku da sunayen Allah na ranaku rana bakwai kenan da muke da su da kuma harafin kowane rana da muke da su da kuma wato sagandami na kowane rana da muke da su ko ince kalmomin ko taurari insha Allah ta'ala to iya shi hatimin zan bada wani hanya da ake yin sa da zobe ko a ilaya a daura a jiki ko a rataya a gida duka yana insha Allah amma duk mai so ya ga cikakken bayani ko ya karanta tasrifin wannan sirri da dama to sai ya nema littafin Qahirul Arwahi a shafi na 171 insha Allah zai ga wannan fa'ida na shi wannan sirri eh zai ga rubuta Azimatul Kawkabi Sayyarati lalle kuwa yanda ake tasrifin hatimin ta fanni da dama ana mallakan hatimin wannan ranaku bakwai daga aljanu zuwa rauhanai duka nata insha Allah kuma ga yan uwa da dama an karkata ta bangaren surukan kudam irin aljanu isko irin rauhanai musamman wa'anda ake kiransu su ba da wani alkhairi haka na daga duniya to insha Allah ta'ala za mu na kawo muku su da dai gurgudun sanin kuma wanda kuka tabbatar an jarraba ingantacce don na ga so da yawa ana ta son aikin jinnu mai mana tunna insha Allah kuma daman tun can baya na yi alkawarin zan kakkawo su izinin lahi ta'ala yawa wannan hatimi da ake gani yana da fa'idodi da yawan gaske kuma ana tasrifinsa ta fanni da daman gaske idan aka rubuta shi akan zobin azurfa aka sa a hannu to insha Allah ta'ala amma a yi zobe ranar lahadi ko ranar alhamis in kuɗi da ɗaukaka ake nema wato jalabi sannan idan farin jini ake nema to sai a yi shi ranar juma'a da ƙarfe 6 na safin juma'a sannan idan fada aji ake nema to kuma ƙahariyar mutane sai a rubuta shi ranar talata ko ranar asabar sannan idan wato ilimi da ake nema da kuma karamci da sauransu sai a rubuta shi ranar litinin to insha Allah ta'ala in aka yi zoben su aka saka a hannu ba sai an yi wani abu ba to lallai za a ga duk abubuwan nan da muka faɗa kuma Allah zai kare mutum daga shirin iskokai aljanu kenan
daga shirin mugayen mutane daga duk wani abunki albarkacin wannan sirri na hatimi da aka hada duk wani wato tashoshi na kaukabin sayyara insha Allah ta'ala sannan ana iya kuma rubuta shi allon karfe a aji a cikin gida na'am allon azurfa dai afwa allon azurfa aji a cikin gida domin neman kariya da buɗi da zaman lafiya a wannan gida sannan ana rubuta shi a wato takarda a ilaya a daura shi ma duka yana yi insha Allah sannan ana iya rubuta shi a wanke a bawa mara lafiya da gagar gane me ke damun sa ya sha insha Allah zai samu lafiya to anan zamu dakata in mun samu dama zamu kawo manyan fa'idodi akan shi wannan hatimi da ake gani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.